Allah ka gani bana yin maza idan Allah ka sani bana yin hambara sai dai tsantsa. Kai abokina lafiya tun da safe fa naga kana share nan mu muna nan muna ta farin ciki muna celebrate tun daga gwamnan hawan na taho a kasa ina ta farin ciki ina celebrate amma ga nan kai tun safe sai shara kake wallahi abokina alƙawari ya dauka kawai abokanai na in dai har babu gandu da ya ci da sai yana share Kano gaba ki ga yana tun kafin je ko ina har na gabi yanzu gaskiya na bi kabuwa na ba abba mana ko zan samu in huta da wannan share da dauko kaina maganar banza maganar wofi to kai da a Kano idan abba ke Yusuf bai kawo Kano ba wane ne zai tun muna yara ya ci bahin makanina gandu da gandun aikin gandun aiki ko kuma makamahin dala yanzu ka ce abban kanawa ya karar da angon dala kenan a yaro kana mamaki ne gaskiya kwarin in hular da kashin mangwaro in huta da kuda Allah ya hutar da ni alƙawari na ya riga ya cika tare da zanki ta yanki to saboda haka kai ma ga wannan na gode dole mu mun kurba Kano kishin ma ba yau sati ɗaya kenan ina ta goge gida ba abubuwa da bari ba na karyawa kullum hirin ta faman fa kyar uba kai a kaza fit da waya kira mana haba to Allah ya ba da abban kanawa dan huta dan ringa karyawa da kaza da abubuwa amma wannan wahala ai he ma sha'a sake samu gurin kwana kai malam lafiya ka zo ka rike ne ka ce barawon agwagi me yake faruwa ne kaga da Allah sake ya kamata in tambaya in ce lafiya muna celebrate kai ka zo nan yayi goge kake na banza da wa ya ga ma aikin banza nake aiki mai kyau yanzu haka ma ne ka bata min lokaci na ina cikin aiki na wannan irin aiki duk aikin da suke nan jihar Kano ka rasa abin da zaka yi sai gogen bango to bari in baka labari nan hekaran jiya na zo na liƙa fassar baba ganduje ganduje a he gidan soja ne ya same ni ina mannata ya zo ya same ka kana mannata a he da raban zan gajiya zan ga yau dan kwal ubanka hekaran jiya ma ba ganin ta zakai ba wallahi hekaran jiya ma ganin ta zakai to yanzu haka yau sati biyu kenan yana goge gidan nan ya sana gaba ba karin safiya ba na rana ba na dare kullun sai ka zo kai gugar gida bare ma kowa kullun sai na zo na goge gidan nan kullun to ai bari ka ji billahi lazi ya ma mai sauki ya ma da sauki ya za ka je ka dauki fastar limamin dala ka zo ka goga mai a cikin gida ba ka ce dai limamin dala ne kenan kai me ka ce gaya mata na ce haba malama aiko an mata kwatance za ta dawo dan ko ta bata ku fit da wayan kiman dan mata tun safe nake celebrating yanzu haka da hukumar INEC nake na taho ina kokoni aka sanar da ni cewa Abba ke Yusuf ya lahe zabe Abba ke Yusuf ya lahe zabe kwarai da gaske taru na ji Abba ke Yusuf ya lahe zabe Allah ya sa haka zan ji haduwar likimo wanwar a jihar Kano ina na gode wa Allah na gode ma da ka zo ka gaya min cewa kai Yusuf ya ci zabe daga yau mun shirya mun kulla abuta da kai kullar da kwallon mangwara na huta da guda daga yau wahala ta tsare daga nan gidan nan wannan gidan na mun zama abokai gida na ji me kuma kamare ne celebration ne ba ka zo ka gaya min Abba ya ci zabe ba ai daga yau mun shirya kai da kaka dan ubanka tun da ka riga ka bu wannan tafiya tamu jam'iyyar KDP wato Abba ke Yusuf canji a jihar Kano bai kamata ka tafi haka ba to madalla
ga wannan tun da dai ka buɗo ɗan me za ka yi da wannan Allah raka taki zama kuma na bar jin zabiya